za mu sha sai dai da bari kurin za mu sha sai gashi kuma ba ta jiwa fuskar ta baranta kuma kalli beauty ce ko mummuna. Ina ga fuskar ta abin da zai faru ya faru. Yawa broda ka ji ka gano mana ita. Ke Allah dan annabi ya kuri wallahi ni ba ku ci. Oyo Allah